'Yan ƙasar dai ta jamhuriyar Nijar har ila yau dai sun ƙi yarda da shugabansu wato Muhammad Bazoum. Haka dai ƙasar Faransa ta sa aka karɓi mulki daga hannunsa. Duk irin abubuwan da suke faruwa a laifin Muhammad Bazoum ne yana fitarwa da ƙasarsa wato ƙasar Nijar wato sirrinta. Shi isa shugaban hafsat sojojin ƙasar Nijar isa aka kama Muhammad Bazoum. Duk da ƙasar Faransa ta sa an sauke Muhammad Bazoum daga kan kujerarsa akan irin laifin da ya aikata na fitar da sirrin ƙasar Nijar. Yanzu kuma haka abubuwa dai sun caɓe a cikin jamhuriyar Nijar, duk da an kai Muhammad Bazoum kotu. Yayin yankewa Muhammad Bazoum hukunci a cikin wasu laifuffuka da ya aikata, mutane suna mamakin yadda kotu ta yanke wa Muhammad Bazoum hukunci akan laifukan da ya aikata. Sannan kuma ƙasar jamhuriyar Nijar sun karɓi mulki ba don komai ba saboda Muhammad Bazoum ba su yarda da ingancinsa ba. Har ila yau dai ƙasar nan ta Faransa ta fito tana ƙara jaddada abubuwan da wato Muhammad Bazoum shi isa suka sauke shi daga kan mulki. Yanzu kuma haka ƙasar wato Najeriya ta shirya tsaf domin karɓar wa Muhammad Bazoum mulkinsa, yadda Bola Ahmad Tinubu ya shirya jiragai na tashi da za su kai wa ƙasar jamhuriyar Nijar hari. Duk da ƙasar Faransa sun gaya sun ce duk wanda ya shirya kawo wa ƙasar wato Nijar hari, ita ma tana nan tana shirye-shiryenta domin ta kawo mai hari. Duk da haka dai ƙasar Faransa na ƙara shirye-shirye akan irin abubuwan da Muhammad Bazoum Ƙasar Faransa ta ba wa ƙasar wato Nijar motoci har guda 650. Shi isa dai ƙasar jamhuriyar Nijar suke ji da kansu, sun ce duk wanda yake ganin zai iya kawo musu hari a shirye suke, domin kowane irin lokaci su ma sun tanadi kayan yakin su. Yadda ƙasar jamhuriyar Nijar ta shirya tsaf domin cewa ita ma tana shirye-shirye akan duk wanda ya ce zai kawo mata hari. Yanzu kuma haka ƙasar jamhuriyar Nijar ta haɗa alaƙa da ƙasar wato Ghana. Duk irin abubuwan da suke faruwa a kan ƙasar jamhuriyar Nijar rai. Har ila yau dai Muhammad Bazoum kotu ta umarce shi da ya sauka da kan kujerarsa ya ba wa ƙasar wato Nijar su ci gaba da gudanar da aikinta. Babban sojan hafsat sojojin ƙasar Nijar shi ma ya ba wa Muhammad Bazoum shawara akan ya koma gida ya ci gaba da noma. Ci gaba na noma abin da 'ya'yansa za su ci. Wannan mulki ba na sa'anninsa ba ne, ya yi shekara 3 don haka ya haƙura da mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ƙasar Faransa dai tana ƙara jaddada martani akan Muhammad Bazoum akan irin sirrin da yake fitarwa akan ƙasar Faransa. Laifin dai Muhammad Bazoum laifi guda biyu ne. Fitar da sirrin ƙasar wato Nijar da yake shi isa ƙasar Faransa ta ba wa shugaban sojojin hafsat ƙasar Nijar umarni domin ya sauke Muhammad Bazoum daga kan kujerarsa. Yanzu kuma ƙasar wato Najeriya tana ƙoƙarin kawo wa ƙasar Nijar hari akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarni domin a kai wa ƙasar Nijar hari. Ƙasar Faransa kuma ta ce in dai ƙasar Najeriya ta kawo wa ƙasar wato Nijar hari, ita ma tana shirye-shirye akan kawo wa wato ƙasar jihar Nijar hari. Har ila yau dai irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Muhammad Bazoum ya ce cikin jamhuriyar Nijar sojoji su suke mulkar su. Har ila yau dai irin mulkin mallaka da aka wa wato jihar Najeriya. Hakan dai ita ma ƙasar wato Faransa take mulkar wato ƙasar Nijar. Har ila yau dai ƙasar Nijar ta ce ba za su ci gaba da mulkar wato ƙasar Faransa ba. Irin mulkin da ƙasar Faransa suke wa ƙasar jamhuriyar Nijar, shi isa Muhammad Bazoum ya ce an daina musu wannan mulkin. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan labarai da zarar mun ɗora irin shirye-shiryen da za mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Muhammad Bazoum da yi shugaba na gari an sauke shi daga kan kujera ne ba don kuma ba saboda irin fitar da sirrin ƙasar jamhuriyar Nijar da yake yi. Ƙasar Faransa kuwa ta ƙara jaddada martani akan Muhammad Bazoum. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasar Najeriya tana shirye-shiryen kaiwa ƙasar wato jamhuriyar Nijar hari. Ƙasar Faransa ita ma ta shirya tsaf domin karɓar harin da ƙasar Najeriya ta ce za ta kawo wa wato ƙasar Nijar.
irin abubuwan da suke faruwa a cikin jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai Muhammad Bazoum ya fi sauka da kan kujera ba don kuma ba saboda sun kai shi kara gaban kotu. Har ila yau dai Muhammad Bazoum yana ƙara jaddada maganarsa akan wato ƙasar Faransa, irin mulkin da suke wa wato ƙasar Nijar, kuma ya fito ya ce wannan mulkin mallaka da ake an kusan daina shi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Dalilin da yasa kenan suka sauke Muhammad Bazoum daga kan kujera. Har ila yau dai Muhammad Bazoum baya magana akan irin cin mutuncin da wato ƙasar Faransa ta yi masa. Ya ce kuma in dai yana rai da lafiya wata ran za su zo su nemi wato taimakonsa don ya taimaka wa ƙasar jamhuriyar Nijar. Shi kuma ya ce in dai yana da rabo yana da rai a gaba zai taimaka wa ƙasarsa tunda ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar dai. Masu sauraro da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun ci gaban labaranmu zafafa da zarar mun ɗora. Irin cin mutuncin da ƙasar jamhuriyar Nijar suke wa Muhammad Bazoum, ƙasar Faransa ita ta sa sojojin ƙasar wato Nijar su sauke Muhammad Bazoum daga kan kujera.